kuma billahu al'azimu da musa ta tsinke dan mai karfi da karfin Allah dan malami ba fadan Allah dan cigari jikan cigari dan gyauran gabas da fadiyar gabas dan babba gida babba adawa dan daudurona da hazo dan masu gari uban masu gari yau kai ne da gari sarkin Kano Ibrahim Dabo shi ya mu sarkin Kano Galadiman Kano Yusufu shine ya haifi Muhammad Bashar shine ya haifi dan makoyan Kano Yusufu dan makoyan Kano Yusufu shine ya haifi Baba Kabiru shi ya haifi gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf dan mai karfi da karfin Allah dogon asali maganin gajeren asali duk kudin uban wani wallahi gwamnan Kano ba iya siya wa ɗansa asali jikan sarkin Kano Alu jikan sarkin Kano Abbas jikan sarkin Kano Usman jikan sarkin Kano jikan sarkin Malam Gajere jikan sarkin jikan magajin garin Kano Mahamudu jikan dan Lawan Ubulu jikan dan Buran Haruna jikan Gisiya Kuna Abdu Dogo mai linzami jikan kwangir babban karfe jikan Isu Maje Garko jikan wazirin Kano Ahmadu jikan Malam Moda Kurma jikan dan Isa Husaini jikan dan Isa Sanda jikan dan Isa Meruwa jikan dan Majan Kano Zakari jikan Mongon Kano Muhammadu jikan Malam Ismaila Karami jikan Malam Tigari Sabon Aure jikan Ciro Abdu jikan Ciro Malele jikan dan Makoyan Kano Sa'adu da an yabaci la ilaha illallah an sati dan damusa wallahi ta tsake jakali jan aiki lafiya dan alfarman Muhammadu Rasulullahi goshin jirgi ne kawar da ruwa godiya uban al'amin jirgin fara sarkin Kano goshin jirgi mai kawar da ruwa la ilaha illallah godiya uban al'amin Allah karo hajiya lafiya dan alfarman Muhammadu Rasulullahi Allah ji kan Baba Kabir Allah ya sa yana aljanna yau ina gamban house na ciwo yar boko ta jira Allah wallahi yau ina gamban